8 ga watan Jun shekarar 1998 kafin karfe 5 na asubahi. Cikin fadar mulkin ƙasa na Najeriya wato Aso Rock Villa, wani mutum da ake kira da Major Hamza Al-Mustapha, babban dogari a rundunar sojin Najeriya, ya samu kirar gaggawa sannan ya fita da gudu lokacin da ya riski mai gidansa General Sani Abacha yana kan gargarar mutuwa. Yawu na fita daga bakinsa sannan kuma jikinsa ya yi sanyi. Masa allurai guda biyu nan take, ɗaya a zuciya ɗaya a wuyansa, domin ceto rayuwarsa cikin gaggawa, amma ba wanda ya aiki. Zuwa safiya, mutumin da yake riƙe da ƙasa baki ɗaya na tsawon shekara 5 ya mutu, shekara 54, kuma an binne shi a daidai wannan rana. Babu wani bincike, babu wani binciken gawa, babu bibiyan meye sanadi. Dai tun kafin gama addu'ar binne shi, labarai da kuma cece-kuce ya kara da ƙasa baki ɗaya. Tun daga barikokin sojoji, kasuwanni, teburin mai shayi, shagunan aski, tun daga Legas har zuwa Maiduguri. Shin wa ya kashe Sani Abacha? Tsawon shekara 27, wannan amsa ba a tabbatar da ita ba, kuma har yanzu ita ake yawan tambaya. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe. In fahimtar me yasa wannan labari yake da cece-kuce da kuma rudani, sannan al'ummar gari ke gabatar da ayyukansu na yau da kullum cikin ɗari-ɗari, sannan kuma sojoji na cikin shirin ko ta kwana. Kamata ka gane waye ne ake nufi da Abacha, kuma ya kamata ka gane ya Najeriya ta kasance a ƙarƙashin ikonsa. Domin ya karɓa iko da ƙasar a watan Nuwamba shekarar 1993 bayan gwamnatin Babangida ta rushe zaben shugaban ƙasa da aka gudanar 12 ga watan Jun. Zaben da ya fi kowane zaɓe kasancewa cikin gaskiya da sahihanci. Mutumin da ya ci wannan zaɓe, MKO Abiola, bai samu daman shiga ofishi ba. Abacha ya karɓe iko da gwamnatin sannan kuma ya wargaza constitution ɗin ƙasar. The national government is hereby dissolved. The national and state assemblies are also dissolved. The state executive council. Nan ya gina nashi daular akan waɗannan abubuwa: tsoro, goyon baya, da kuma cikakken iko. An dakatar da jaridu, jigogin adawa an kame su. Ba wai kawai ana hana mutane faɗar ra'ayinsu bane, a'a, har ma da hukunta su. Watan Nuwamba shekarar 1995, Kemsara Wuwa, marubuci kuma ɗan gwagwarmaya, magana da muryar al'ummar Ogoni, an ɗau mataki a kansa tare da waɗansu mutane guda 8 masu mara masa baya. Duk da duba da roƙo daga hukumomin waje kuma duniya tana kallo, sai dai Abacha bai saurara ba. Hakan ya janyo aka dakatar da Najeriya daga ƙungiyar nan ta Commonwealth. Commonwealth heads of government, with the exception of the Gambia and Solomon Islands, agreed to suspend Nigeria from membership of the Commonwealth. Dai hakan bai bashi tsoro ko firgita shi ba. MKO Abiola, mutumin da Najeriya ta zaba, ya ci gaba da kasancewa a kurkuku na tsawon shekaru. Lafiyarsa ta ci gaba da koma baya, sannan 'yancinsa bai samu ba. Mustapha, babban dogarin shugaban ƙasa Abacha, ya samar da tsayayyun sojoji domin ci gaba da sa ido akan gwamnatin ƙasar. Abacan da kansa ya kasance ba kasafai ake ganinsa ba. Ya takaita tattaunawa, ya takaita bayyana a bainar jama'a. Ci gaba da mulki ta hanyar sanya tsoro a zukatan mutane domin gudun abin da zai same su. A daidai shekarar 1998 ya yi alkawarin mai da gwamnatin ƙasar ta farar hula, sai dai kuma ya kawo tsarin da shi kaɗai ne zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Najeriya ta doshi zama ƙarƙashin shugabancin Abacha na har abada, sai dai kuma lokaci guda babu gargaɗi kawai ya tafi. Dai tsakiyar shekarar 1998 abubuwa suka yi tsami, takurawa ta yi tsanani hatta ga ma'aikatan gwamnatinsa. Ƙasashen ƙetare, Najeriya ta kasance a kulle. Mataki a kan Sarora ya jawo takunkumai, sannan alaƙarsa da ƙasashen yammacin duniya babu ga maciji. Cikin gida kuma ɓangaren jami'an soji babu masu jin daɗi da dama. Tsarin da gwamnatin Abacha ta ɗauka na tabbatar da Abacha har abada ba lalle ya yi wa sojoji da dama daɗi ba. Kulle MKO Abiola ya zama alamar da ba lalle a yafe ta ba. Waɗannan su ne matsaloli da suka damalmala siyasarsa wanda aka kasa warwarewa tsawon shekara 5. 7 ga watan Jun shekarar 1998, kwanaki kafin Abacha ya mutu, ya karɓi bakonci shugaban Falasɗinawa Yasir Arafat a tashar jirgin sama ta Nnamdi Azikiwe a Abuja. A ziyara ta hukuma, sun gaisa hannu da hannu, sun ɗau hoto, sannan duk abin da ya kamata na hukuma an gabatar. Ga dukkan mai kallon waɗannan hotuna zai gane cewa Abacha ya gabatar da yadda yake gabatarwa kullum a bainar jama'a. Nitse yake, ba wata alaman fushi a tattare da shi, sannan a shirye yake a matsayinsa na soja. Sai dai kuma babu wanda ya san cewa a wannan lokaci
bai wuce awa 24 ba ne ya rage masa a rayuwarsa. Sai dai kuma bai wuce 'yan awowi da rasuwarsa ba, gwamnati ta fitar da rahoton cewa bugun zuciya ne ko kuma tsayawar zuciya ne kawai, wannan shine ƙarshen labarin. Dai 'yan ƙasa ba su yi imani da hakan ba. Bayan gwamnatin da ta shafe shekara 5 tana adana bayanai, sannan kuma a fitar da rahoton mutuwar gawa ba tare da wani binciken kwakwaf ba. Babu wani binciken keke da keke, sannan kuma babu wata hujja da za ta tabbatar da hakan. Wannan dai ba abu ne da za a karɓa cikin sauƙi ba. Duka dai a wannan rana aka binne shi, sannan kuma addinin musulunci yana da tsare-tsare dukkansu kuma an gabatar. Wanda hakan yake nufi babu wani da zai zo ya yi wani bincike, ko babu wata tambaya da za a tambaya, sannan kuma babu wata amsa da za a bada. Kuma dai menene gaskiyar, an binne shi a mahaifarsa Kano. Daga nan ne labarai suka cika ko'ina, suka cike jaridu da kuma majalisun bainar jama'a. Jaridar Tel Magazine ta rubuta a shafinta mafi yawan abun da 'yan ƙasa suke ta maimaitawa. Abinda shafin ya wallafa, daren 7 ga watan Jun zuwa 8, Abacha ya fita daga Bila. An ya rabu da iyalansa, ya kama hanya ya tafi gidan masaukin baki. Lieutenant General Jerry Hussaini, a yanda rahoton ya faɗa bisa zargi, ya shirya 'yan mata guda biyu, waɗansu 'yan Indiya. Daga cikinsu bata wuce shekara 27 ba. Tanadi abin sha, sannan kuma an tsara masu tsaro. Ya kasance tare da guda ɗaya a saman bene. Can daga sama aka je ya riƙe ƙirjinsa, sannan ya faɗi cikin yanayi mara kyau. Inda rahoton ya nuna, ana zargin kasancewan an bashi guba ne wanda ta kasance a cikin abun sha ko kuma dai ta wata hanya ta daban, wanda ta sanadinsa ne aka samar da wani abu na cutarwa a jikinsa. Dai ana gani kamar wannan tsararren labari ne kawai da aka tsara, domin kuwa babu tabbaci, domin kuwa da idan akwai tabbaci wanda za a tabbatar shine lokacin binciken gawarsa kafin a binne shi. Labarin ya watse a dukkan ƙasa cikin sauri, wanda ya watse ta ko ta ina. Daidai mutum biyu da suka kasance a yanayin lokacin da abin ya faru, su kuma labarinsu ya saba da wannan. Kafin mu zayyano su kuma nasu labarin, ka kasance da waɗannan tambayoyi a cikin zuciyarka. Shin waye yake da hujjar ganin burin Abacha ya bar duniya? In suna da matuƙar yawa. Cikin tsarin mulkinsa na soja, akwai sojoji da dama waɗanda ba sa farin ciki da tsarin irin mulkinsa. In kuwa tsarinsa da ya ɗauko na kasancewa ya kasance yana mulki har abada, zai kulle su ya hana su daman samun iko na kasancewa su ma nan gaba sun samu mulki. Haka kuma a wajen soja akwai 'yan gwagwarmaya, akwai kuma 'yan adawar siyasa, akwai buƙatar manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suka zama sun yi damalmale al'amarin kasuwancin Najeriya. Ƙasashen waje, musamman ƙasashen yammacin duniya kamar Amurka da kuma Burtaniya, sun nuna adawarsu ƙarara da gwamnatin Abacha, musamman lokacin hukuncin Sarora. Ana a cikin da'irar gwamnatinsa, rahoton kotu da kuma bincike na musamman ya tabbatar da cewa Abacha ya zagaye kansa da makiya da dama. Al-Mustapha da kansa akwai lokacin da ya nuni da hukumomin waje wanda yake nuna a lokacin ziyarar Yasir Arafat, musamman a lokacin da aka yi gaisawa hannu da hannu, ko ma da shi ko ma da waninsa, ya samar da wani guba da zai iya sanadin mutuwarsa. Wannan labari ba shi da hujja, amma kuma ba a yasar da shi ba. Domin kuwa masu farmagan manyan shugabanni ba wai an san su bane, domin kuwa Najeriya a lokacin tana da arziki na mai da take baiwa baki dama ta musamman. Sai dai kowane labari yana da nashi alaman, sai dai kuma babu wata hujja da za ta tabbatar. Mejo Hamza Al-Mustapha a tattaunawa da dama ya ba da bayanai kala-kala kan wannan al'amari, wanda yake karyata cewa al'amarin karuwai ko kuma mata guda biyun nan ƙarya ce tsagwaranta. Da yake cewa a tashan jirgin sama 7 ga watan Jun, ɗaya daga cikin dogaran Yasir Arafat ya gaisa da Abacha a lokacin cin abinci, wanda jim kaɗan aka ga Abacha jikinsa ya fara zafi. Bayan zafin kuma ya fara rashin lafiya. Da yammaci likitansa na musamman ya ba shi allura domin daidaita al'amarin jikin nashi. Mustapha ya dage akan cewa a daidai wancan lokaci Abacha yana nan garau, sannan kuma lokacin da aka shiga 8 ga watan Jun, jikin Abacha ya tsanani, babu mata a wannan wuri. Sai lokacin da Abacha yake kokarin yin numfashi, yanayin jikinsa ya yi sanyi da wuri, sannan kuma Al-Mustapha ya kira likitansa da gaggawa. Likitansa ya zo cikin gaggawa ta kofar baya, sannan ya gabatar masa da allurai guda biyu, ɗaya a zuciya, ɗaya kuma a wuya, sai dai babu labari. Dai kuma wani ɗan ƙaramin labari da yake baiwa mutane mamaki. A lokacin da Abacha ya rasu, fiskarsa tana kallon sama, hularsa ta soja tana gefe. Professor Sadiq Suleiman Wali ya ba da waɗansu bayanai a lokacin da ya hira da BBC a cikin shirin Witness Interview a shekarar 2015, sai dai bayanansa sun yi kusa da na Al-Mustapha.
inda yake cewa Abacha a wannan yammaci yana nan cikin ƙoshin lafiya, babu wata alama da take nuna zai iya samun bugawar zuciya. A lokacin da Wali ya zo bayan kiran da Almustapha ya masa, ya tarar da wani dokto yana ƙoƙarinsa amma bai tarar da waɗansu mata ba, sai dai tabbas ya ga Abacha ya yi amai sannan jikinsa ba ƙarfi, ya yi ƙoƙarin domin taimaka masa. Sannan ya tabbatar da cewa alamun ƙwayoyin cutan sun samu ne tun daga lokacin da suka haɗu da Arafat. Sai dai abin da Wali bai yi ba, kuma kowa ma bai yi hakan ba, tabbatar da sanadin mutuwa ba tare da binciken gawa ba. Alama da za a iya gani a jikin wanda ya mutu zai iya zama sanadi mabambanta. Wani rahoto kuma a watan Julai shekarar 1996, jaridar New York Times ta ruwaito rahoton waɗansu binciken ƙwararrun masana na Amurka, inda yake cewa akan mutuwar Abacha akan maimaitawa da ake yi akan poison. Me yasa aka dakata da bincike ba tare da an tabbatar ba? Domin babu wata hujja da aka tabbatar, kuma babu wani da aka zarga. Ta gaskiyar da likitansa ma ya faɗa, an binne shi kuma an yi shiru. Awanni kaɗan bayan sanar da mutuwar Abacha, Najeriya ta riƙe numfashinta. In kuwa an san cewa mulkin soji ba a canja shi cikin ruwan sanyi. Domin kuwa a tarihin Najeriya an santa da rikice-rikice a ƙoƙarin ƙwace mulki a tsakanin hukumomin soji. Sai dai kuma hakan bata faru ba. Kwamandodi sun kasance a barak. Bayan awanni kaɗan, sai gashi an rantsar da General Abdulsalami Abubakar a matsayin sabon shugaba. Sannan ya zo da wani tsari da ya saba da na Abacha, wanda hakan ya sanya masu bincike da masu sharhi suke yin tambayoyi saboda wani sabon salo da ya zo da shi. MKO Abiola samu damar rayuwa ba ma bille ya ga abin da ya faru. 7 ga watan Julai shekarar 1998, wata ɗaya bayan rasuwar Abacha, shi ma ya bi shi, wanda Najeriya ta ga mutuwar sanannun mutane a lokaci guda. Kara 30 da Najeriya ta ga waɗannan al'amura, kuma ake ta waɗannan tambayoyi, sai dai babu tabbatacciyar amsa har zuwa yanzu. Da kuma Abdulsalami ya aikata bayan gadon wannan mulki. A cikin wancan yanayi da aka fito, abu ne da ake gani abun yabawa. Rage fursunonin siyasa, sannan ya buɗe ƙofar tattaunawa da abokanayen adawa. Sannan ya ajiye wa'adi da za a mai da mulki ga farar hula. 25 ga watan Mayu shekarar 1999, ƙasa da shekara guda bayan rasuwar Abacha, ya miƙa mulki ga Olusegun Obasanjo, tsohon shugaba a gwamnatin soji, mutumin da General Abacha ya garkame. Yanzu an rantsar da shi a matsayin shugaba na farar hula. Sauyin da aka samu mai matuƙar sauri da bai wuce tsakanin wata 12 ba zuwa mulkin demokuraɗiyya, wanda ake ta mamakin kasancewansa da wuri haka, musamman a lokacin da Abacha yake raye, wanda ake ganin mutuwarsa ba iya ga karewar gwamnatinsa ba ne, a buɗe ƙofa ne ga waɗanda suke ganin ƙofarsu ta rufe na har abada. Tsawon shekara 27, Major Hamza Al-Mustapha da kuma Dr. Wali sun dage akan cewa abin da ya kashe Abacha poison ne. Su ma ƙwararru a Amurka sun tabbatar da cewa poison ne, sai dai babu wata hujja da za ta nuna haka. Sai kuma a ɓangaren hukuma su kuma sun ce bugun zuciya ce. Kuma bisnewa da aka yi a bisa tsarin musulunci ya kawar da dukkan wani damammaki da ake tunanin tabbatarwa domin bincike. Su dai abin da tarihi ya nuna, Sani Abacha mutum ne wanda ya tara maƙiya da dama waɗanda suka zagaye shi, duniya, cikin gida da ma dukkan waɗanda yake tare da su. Shekara 5 a ƙoƙarin gina gwamnatin da ba ta da tsoro, ba ta sauraron dukkan wani mai barazana. Sai dai kawai abin da ya nuna zuwa yanzu, ko ma dai mutuwa ce ta tsakani da Allah, ko ma kashe shi aka yi, mutuwa dai ya riga ya mutu. Najeriya ba za ta taɓa mantawa da abin da ya faru 8 ga watan Jun ba, shekarar 1988. Ka ajiye mana ra'ayinka a comment section. Wanne ne kake ga zai iya tabbatarwa ko kuma yake da kusan gaskiya da abin da ya faru? Kada ka manta da yi mana subscribe domin samun wani sabuwar ɗauka a sati mai zuwa.